Inna lillahi wa inna ilaihi. Salma? Na'am. Wancan ba saurayinki a waisu bane? Babe! Kin ga fa? Kiyo wata fa yake sayarwa. Ruwa ya zama naira 20. Ni na canjin ne ma. Ha, kaga baka karbi kudin. Bai karbi kudin sa ba kuma ya tafi. To me abin dariyar? A to baki taba gaya mana saurayinki tallan fiyo wata yake ba. Okay to sai da fiye watan ba sana'a bace ba? Sana'an fiyo watan? Kinga. Ina zuwa. Yalla bai ina yi. Lafiya kalau. Kin san me ruwan nan ne? Wallahi saurayi na ne. Saurayinki? To ko ya gani din ya gudu? Wallahi ni ya gano ya gudu. Na sai ruwa wajen shiga shi ina kokarin bashi kudin ma na ga ya tafi. Yalla bai karka damu. Ni zaka iya bani kudin. To gashi ki rike canjin naira 20 da yace kuma na san ke wajen ki ba za a samu canji. Nagode. A'a, me yake faruwa ne a nan? Kudin fiye watan saurina da ke siyarwa shi na ansa. Kina da hankali ko kin san me kike yi? Kudin na ansa na ajiye mishi. Ke da kanki kike sai da fiye wata? Ki bari mana shi saurayin naki ya zo da ya ganke gurin ki bari mana shi ya zo ya karba ya sayar. Haba baiwar Allah. Dan ta karbi kudin ruwan saurayinta har laifi ta yi ne? Ita da take kara wa saurayinta karfin gwiwa akan sana'arsa. Ka ku san wace ce ita? To bari ka jin gaya maka wannan da kake ganin ta. Ita ce manaja a bankin da take aiki. Ko ma wace ce ita? Ai ta taimaka wa saurayinta ne. Dan ta sai da ruwan da yake siyarwa. Kinga ba zai yiwu in ci gaba da kawance da ke a haka kina kula mai tallan fiye wata wannan ai zubar da mutunci ne. Kin ga baiwar Allah dakata. Ki kwantar da hankali. Dan saurayin kina sai da fiye wata gobe baki san me zai zama ba. Wanda suke da mota da gida din ma su ma da haka suka fara. Wani ba ma yi da jarin fiye wata nema yake amma tunda shi Allah ya bashi har ma zuciyar shi ta kai ga yana neman yayi sana'a ai alhamdulillah. Na gode sosai da shawara. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bada sa'a. Ba ku. Na san ji Allah. Okay. Bari guda. Bismillah. Wallahi ba canji. A to ba da mai ko kike kudin kuna bai. Ai abin burgewa ne a ce mace kalan ki mata sai ga. Allah ya taimaka. Nagode. Amin. Yes. Me yasa kake ta guduna ne wai? Ne wallahi ba haka bane ba kawai ni tsoro nake kada ki gano me kike sana'a ta shi yasa a kasa tsayawa. Ban gane ba. Sata kake yi? Ko kuma haram kake ci? Halaka ɗinka fa kake ci. To me abin boyewa? Baka san kowa don farin arzikinsa ba? Su kansu da kake ganin su ɗan tata da ɗan gwaje. Duk da ƙanƙanin abu suka fara har ikawa wannan lokacin. Ni ma kuma na yi tallika da dama. Har tallan ƙosai na yi. Amma baka ga halin da nake ciki ba yanzu a banki da nake aiki ni ce manaja. Haka ne babe. To na yi tunanin idan kika gano sana'a ta za ki iya gudana ne shi yasa kika ga na gudu ban so ma ki gano sana'ar ba. Me yasa zaka min wannan fahimtar? Bacin ka san ba haka nake ba. Ina alfahari da kai a haka. Tunda ba sata kake ba. Amshi wannan kuɗin. Cinikin da ne maka ne na fi wata. Kuma sannan idan ƙarshen wata yayi daga cikin abin da nake samu a albashi na zan ɗibi wani abin na buɗe maka shago da shi ka ringa sai da abubuwa ka huta da yawon wannan ranar da kake ciki. Allah bai daga sai yake. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Kai. Gaskiya ko wallahi na yi dacen budurwa. Ina ma a ce kowace mace irin halinki ne da ita. Kai. Allah ya ƙara lafiya. Mu ƙarasa ko? Mu ƙarasa. Nagode. Haba hadu. Kawo ka rike maka. Aya haka da kin bar shi ne na rike. Kawo kawai na rike. To shikenan ba damuwa. Mu ƙarasa ko? Zaka aure ni? Na san da cewa ni gurin wato. Kada kai duba da halin da nake ciki. Kace ba za ka aure ni ba. Kin ga mutum a hanya yana wucewa baki san shi ba kawai ki dakatar da shi ki ce mai wai zai aure ki. A ina aka taba haka? Na sani ban san ka ba kuma kai ma baka san ni ba. Amma don Allah ka aure ni. Kaga halin da nake ciki. Duba da halin da nake ciki yasa duk wasu maza da suka zo
suke guduna saboda wannan halin da nake ciki. Dama haka rayuwa take, a lokacin da kafafuna suke lafiya kowa yana tare da ni, amma da na shiga wannan halin kowa ya guje ni. Kina nufin maza da yawa ba sa so su aure ki saboda shiga wannan halin da kika yi? Eh, abin da yake faruwa shine ba ni da kuɗin da zan aure ki ko kuma na iya kulawa da ki. Dalilin da yasa shine har yanzu nema nake, ni mai nema ne, nema nake ina aiki tukuru, a kullum haka nake fita nake nema. Yanzu idan na ce zan aure ki, ya zan yi na aure ki? Ina naga kuɗin auren ki? Ba ni da sana'a tsayayya ne da zan ce zan aure ki. Kin ji dalilin da yasa kenan. Amma har ga Allah kin bani tausayi yar uwa, amma ba yanda zan yi, babu yanda zan yi ne. na fahimce ka, amma don Allah kada ka damu saboda cewar baka da kuɗi yanzu. Ka ci gaba da nema, na san cewa wannan arzikin zai zo wata rana. Kar ka sare, wata rana sai labari. Na yadda zan rayu da kai a haka har abada, ko da arziki ko babu. Ke kyakkyawa ce kuma ke mutuniyar kirki ce, saboda daga jin yanayin magananki kina da ladabi da biyayya sosai, because you talk to me with so much respect. Ke daga ganinki daga gidan manya kike kuma daga gidan tarbiyya kike, amma gaba nake dubawa. Yanzu idan na yadda muka yi auren, idan muka zo muka haihu yaranmu, ta yaya za mu samu mu iya kulawa da su? Ni abin da nake dubawa kenan, dalilin da yasa kenan kika ji na ce miki a'a, amma ba wai dan baki kai ba, saboda ke mutuniyar kirki ce. Daga jin yanayin maganganunki, you talk to me with so much respect, kina min magana cikin ladabi da biyayya, hakan ya nuna ke mutuniyar kirki ce. Na gane kuma na yadda da haka, kuma na yadda zan aure ka don Allah, ko da wahalar ce na yadda mu sha tare. Barantana na san cewa Ubangiji na zai canza komai insha Allah. Don Allah ka aure ni. Kina nufin kina so na wai da gaske? Eh, Na yadda zan aure ki, kuma zan zame miki miji na gari, kuma insha Allahu zan zamo miki mai baki wani kariya a koda yaushe, kuma zan kasance mai baki farin ciki a matsayina min namijinki. Insha Allahu na yadda zan aure ki. wai don Allah da gaske kake? Eh, har cikin raina. Gaskiya na ji daɗi sosai, ba zan taɓa mantawa da irin rana ta yau ba. Bari na kira yayana ya ƙaraso. Yayi za ku iya ƙarasowa yanzu. Na toshe kunne na, ana ta cewa hawai kamun wayo, haka ma ana gode. Congratulations young man. Thank you sir, amma me yake faruwa ne anan? Ba wani abu bane ba. Kwantar da hankalinka. Dama wannan ta kasance kanwata ce, kuma ita kadai Allah ya bawa iyayenmu. To dama mun taso mu muna da kuɗi. Allah ya mana arziki. Mahaifinmu ya rasu, kuma ya bar mana dimbin dukiya kuma da arziki. Arzikin da yasa shi yasa duk wanda zai zo wajen kanwata sai dai ya zo domin wannan arzikin nan, ba wai dan ya zo tsakaninsa da Allah ba. Akwai wanda ya zo zai aure ta, ya dinga nuna mata soyayya kamar zai aure ta, kamar wanda ka ce ba zai iya rayuwa ba ita ba. Shi saboda arziki ne shi yasa yake haka. Shi yasa muka haɗa baki da wannan kanwata, muka biyo ta wannan hanyar domin mu samu mata miji na gari. Duk wanda ya yarda zai aure ta a cikin wannan halin da take ciki, shi ya cancanci ya aure ta. Na taya ka munna da cinye wannan gasar da kai, kuma kanwata lafiyar ta kalau, bari ma ka gani. Tabbas lafiya ta kalau, kuma haɗa baki mukai da ni da yayana domin samun miji na gari. Kuma gashi ka cinye wannan jarabawar da aka yi maka, ka gani lafiya ta kalau, ina iya tafiya. Ka gani? Na taya ka munna malam Awaisu. Dama akwai kyautar da muka tanadar wa duk wanda ya ce zai aure ta a haka. Bari na kira direba na domin ya kawo ma kyautar. Hello? Direba za ka iya ƙarasowa. Yawwa gashi malam Awaisu,
motar nan ta zama taka halak malak, kuma next week ka kira magabatanka ka zo a yi magana auren ku da kai da ita. Allah bai da Allah da gaske? Da gaske nake. Allah ya saka da alkhairi. Ba ko ka tashi. Nagode sosai Allah bai. Ai ka cancanci haka. Nagode sosai. Ka cancanci. Allah ya saka da alkhairi. Nagode sosai. Ba komai. Bismillah zo ka hau. Hajiya. Ba ni da kuɗin da zan ba wa almajirai. Ka daina zuwa guri na, ba na son iskanci. Kai, taso. Ya aka yi me faru? Mamanka ce ita da ta dinga dukanka? Yayarka ce ita? Wace ce to? Me faru? Wani ta ce mai ba sa ce yana kiran ta wata tsaba tana zuwa ta rike ta taka min ka. Me ruwa ne ya satan mata waya a jaka ya dauka kai kuma ka gani ka dauka haka bita shine ta ma wannan abun? Tashi taso. A bashi aje wannan kakka damu mu je. Jima na Hajiya. Kai wani almajirin ne kuma ya biyo ni. Na tsana anguwa. Hajiya jima na. Kawai su ta biyo mutane bara. Ba ku da aiki sai bara? Lafiya kuwa tun a can nake jin muryanki, what is going on? Me faru? Wallahi almajiran anguwan nan ne sun takura wa mutane da bara. Hajiya ana ta magana. Barka dai mai gida. Hajiya, kin san kuwa abin da kika aikata ta ya zaki da kiyaran nan kuma ki taka masa kayansa na gwangwan da yayi? Waye kai? Babansa ne ko kai kaninsa ne kai? Dan menene ka san menene yaron nan yayi mun tun daga can yake biyo ni yana mutumin mara yana tambara sadaka ba niyya bace ban yi niyya ba. Please da Allah ka tsaya. Bai kamata kai magana da ita tana matsayin mace ba. Ni ya kamata kai face kai magana ina matsayin namiji kana namiji. So face me and talk to me, what is going on? Wai ko oga ka san abin da mai budurwanka ta aikata kuwa? Kin san ma dalilin da yasa wannan yaron ya dinga kiran sunanki yana binki? Na sani mana. Menene ban da ya wuce maula? Akwai abin da ya fita haka? Maula ne ya biyo ni mun. Please Allah ban son ku, please Allah babe zo mu je. To idan baki sani ba mai ruwa ne ya sace miki waya a jaka baki sani ba. What? Waya na? Wayan ki mana. Assalamu alaikum masoyi. Lafiya na ganka a nan gurin a zo na har yanzu baka fara aikin ba ne? Wallahi kin ga mun ma zo gidan tun ɗazu muna jiran wanda zai ba mu aikin, wallahi tun ɗazu bai zo ba. Wallahi. Yanzu kawata wannan shine daman saurayin da ke bani labari, wannan shine saurayin da ke bani labari. Jibe shi ba, naji a hakan a matsiyacin da kike mai kallo. A gurin nan babu abin da na nema na rasa na jin daɗin rayuwa, farin ciki na samu. Wallahi kawata kuɗi ba shi bane soyayya, mai son ka dan Allah, wanda zai yi rayuwa da kai domin Allah. Babu ruwan soyayya da talauci ko arziki, duka ubangiji ke bayarwa. Dan Allah karki sake min irin haka, bana so. Ni kan wannan dai ni ba zan iya mu'amala da shi ba, saboda ban san me sama ya ci ballanta ni baya bana kasa, wannan bai da abin da zai bani. Wallahi kai ma kin bani mamaki, dube ki fa kawata, ni zaki da wannan. Ishiru kar ki sake magana, in kika ƙara magana anan na rantse ranki zai ɓaci, bar gurin nan. Yanzu kawata saboda wannan matsiyacin zaki rabu da ni? Wallahi shekaran mu na miki ma kin ƙara ce mai matsiyaci, dan ban nan dan wuce. Hubbi? Da Allah, I'm so sorry. Allah sarki masoya, kin san a rayuwa ba kowa bane zai soka. Wani zaka tunanin masoyinka ne amma makiyinka ne. Ni da abin da ta faɗa ba su bata mu rai ba komai. Rayuwa ce wata ran sai labari. Tashi mu je ira ka gida. Ka abin rike maka. In ji me ake ji ni ma.